Abba Piano Mix. Yaran sarki biya dan ba saja Aje. a bar mana kayan mu bawon a bar mana kayan mu ko ba kwaji ne a bar mana kayan mu mun ji minyar suka ce kar mu so ka barhama sai muka ce a bar mana kayan mu muka ce muna son ka su kuma sai suka ce a bar musu kayan su to mun ji minyar da baila kawai muke a bar mana kayan mu ai barhama ya wuce wa tunaninku a bar mana kayan mu yarai ne ku shi ya raini iyayen ku a bar mana kayan mu saki kowa da za su ce ya zama halaka ku sai ta tunaninku a cikin zahirin daren ya kudurta Allah ƙara tsaye da kafata da sun rubuto kawai na karanta ko babu fita kawai na biyata kada kai ka san ka ba a sanin ka salati ka yi wa alƙiblan ka people wara abun tumun ka da alai samu masu tsaye dan ka su umma zan saki zan ce ya faɗi mazan tafiya ki amince mai bunmu da sharri kawai ya tsiya ta ki bar ni a naki batulu bara ce da Ahmadu Tijjani ran mu ya rayu mai hula to ni fa da san ka na soyin karimin mu baya mai goya marayu a ce ya sarki bayan ka yabo salamu alaikum ban mawada ta yi alƙaramin rubutun magabata ya dafa ita na bi sitira ta amince na hauka da mun da kabata na barhama na ka duhu a darare ya zo na jindimi a bani kirare ya mai tasarrafin baki da farare a ce kai kake juwe kowane sarkin sarakai na dinka na ne duk wanda ya yabe ke yayi sidi ne kuma da rabbana me yake faɗi ne ya yabi abun sa muna da bi me yasa shehu ba irin mu bane ba yasa zahirin ka ba a sani ba yasa gashi boye ba sirri ba kuma dai ba abin da ba gausi ba a ce gobe ta wuce jiya kenan cikin Ibrahimu kawai suke nan ka zo a Muhammadu annabi kenan ashe sunan ka shi ya rike saman nan ni na baila ba abun da ya canzu da barhama zuciyar mu ta cazu kuɗi za ku bani na ji faɗa zu kyale barhama to ashe wai zaton ku zan saki baye kuma ta ashe na samu kawaye a zariya ma fa ina da tagwaye to yayan titi ku fara hawaye akwai babu ba mu fara gidanta ina baila ban kwatanta barinta uwar da ta ja da mu kashe ta ku je ko ubangiji ya tare ta a baila nake bidar na yi mata in babu jawo to ko kyauta ta ya rashin sani ka sake ta domin ba na rabbana tsananta ko da a ce tana da ciki ne zubar mata da shi hakan tilas ne dan za ta haifi shaidani ne zaman sa a cikin ta ba hujja ne abokin da ba na shehu bane ba zama na da shi ba zai dore ba domin sharri ne ba alkhairi ba akan shehu ba a nan na tsaya ba ina rayuwa a yadda na zaba ka zo da shehu na mamara ba kana so na so ka to ka bi baba dan kuma ka ja da shi shehu ina son ka ne iyakar kauna bacci ki zo kake wa idona da momi da abba kai na fi kauna wai me zan yi ne a gane nufina ni kuka da dariya a silar ka idan na tuna mimiya a kasan ka ce gibiri mai zama baran ka ashe kauni duka babu sa duk da bakin yana yawaita kiran ka da kuka nake tuno maganar ka irin kirarin da kai yi wa kanka sannan kuma in tuna tawadu'unka ashe so yana saman aiki ne to kaga zahiri kaifi ne ibadar ka wa kake yi wa ne ashe saki kowa kafirci ne a bar mana kayan mu muna san shi dan baila mu muna kishin shi kai can ku masu inkarin shi kun kasa gane wa ne shi ba mu ce dole ne ku so gausi ba amma bakin sa ba kairi ba kalle mu ba fatalla muke ba inda baila ba ta ratsa ba ko kafiri yana son baye ungurma adumin gausi ne ya bawa shehu imani ne sai kasa bashi aljanna ne so ya ce ku sha sha'anunku barhama na cikin shagalinku dama shi ku gaba lamarinku yana nan da ku sha kurminku akan son ka ne ake kyarar mu dan mu wuce ana zumben mu ga yan baila ana nuno kuma ko sutura ba wanda kai mu ashe ba a ja da wanda ya so ka dalilin yana cikin zancen ka da ruhi da dasadin da na baka ka kona su shehu ya rage na ku ne yan baila masoya shehu amma fa ba mu bautar shehu har na suke kiran mu ba domin ce la ilaha illallah safa mi lazimi da yamma wazifa dan baila bashiri da katifa zan da a kowace siffa barhama shi ka tasarrafu baila matan cikin ta kamar maza ne mazan baila ko abun tsoro ne a yoka a cikin ta malulubi ne a shekar ba asalin sabu ne a ce ko a zo a kai ba sulhu a wake ka in ji bawon shehu in tai maka zafi ka kurma ihu mu dama da wutar ma'amuru gabawan shehu na kammala aiki yaban ta kace a yi wa kai kalki ubangiji ya maka kyautar mamaki sannan ya karasa wa gonar ka taki ya Ibrahimu kula da gidansa kare Usmanu da sagidarsa hana makiyarsa ganin bayansa saboda Maulaya Bazariya nasa manzon Allah ka rayu barhama a bar mana kayan mu ya sanya muke kiran ka da mai rama a bar mana kayan mu ku masu zagin muto za ku yi ku gama a bar mana kayan mu ni buya da zahiri na barhama a bar mana kayan mu in dai tuntube na ambaci barhama a bar mana kayan mu in wuya tai wuya na ce ya barhama a bar mana kayan
bar mana kayan mu. To Allah fa shi ya ce mu bar haba, bar mana kayan mu, bar mu da kayan mu, muna son kayan mu.